Kwana-kwanan nan ‘yan uwa musulmi waɗanda suke amfani da social media sun yi ta ganin wani video wanda ya ja hankalin musulmi a duniya baki ɗaya daga ƙasar Masar. Wani bawan Allah wanda ya sha giya ya bugu, ya zo da rana ya riƙa buga ƙofar masallaci akan a buɗe masa ya shiga. Mai gadin masallaci, kamar yadda kamarorin CCTV suka yi ɗaukansa, ya riƙe shi yana ture shi ya hana shi shiga. Shi kuma ya matsa cewa sai ya ga liman. Matsawarsa da hayaniyar da aka riƙa yi ta sa liman ya zo ya gansu, ga warin giya a bakinsa, ga shi kuma yana cewa shi zai ga liman. Liman ya zo ya ce, me kake so? Ya ce, sallah nake so mu yi. Kana bugen? Ya ce, ƙwarai. Sai ya ja shi ya kai shi wurin alola, ya riƙa gwada masa yadda zai yi alola, ya wanke nan ya wanke can, ya wanke nan ya wanke can, yana shiryar da shi har ya kammala alola. Yana kammala alola, suka je za su yi sallah, ya ce, ai kai za ka ja ni sallah. Liman ya yi kabbara, shi ma ya yi kabbara shi kaɗai a gefensa. Duk wanda yake sauraro yana jin shi liman ɗin yana karatu a bayyane. Sun yi raka'a ɗaya, sun yi sujada, liman ya taso, shi kuma a cikin wannan sujadan ƙarshen rayuwarsa kenan. Wannan bidiyo ya sa mutane da yawa sun nutsu, wanda ma bai san nassoshi da suke nuna irin wannan ba, zahiri ya nuna masa cewa ma baina tarfati ainin wantibahatiha yuhawwilullahu min halin ila hali. Lokaci ɗaya Allah yana iya canza al'amarin mutum, yana gabas ya koma yamma, ko yana daidai ya koma ba daidai ba, ko yana cikin duhu ya koma haske. Shiriya a hannun Allah take. Wanda Allah ya so shi da ita sai ya bashi ita, ba tare da yana da wata gata da wani zai iya tsaya masa ba. Wanda kuma Allah bai so shi da shiriya ba, ana iya taruwa duk duniya a kansa, amma in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Duk kokarin da kai akan ka shiryar da wani, ko ka sama masa kyakkyawan makoma ko kyakkyawan masauki a wurin Allah, to Allah shi yake rike da mabudai na rahamarsa, kuma bai damka a hannun kowa ba. Nusibu bi rahmatina man nasha, Allah shi yake raba rahamarsa ga wanda ya ga dama. Husnul khatima tana nufin mutum ya aikata aiki nagari, ya dawwama a kanta har ya zama lokacin da Allah zai zare ransa, ya zare ransa yana matsayin ya yarda da shi. Ya ayyatuhan nafs almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah madaukakin sarki shi yake datar da bawa wanda ya so ya samu kyakkyawan ƙarshe koda yayi mummunan farko. Allah shi yake iya kaddarawa mutum yayi mummunan ƙarshe koda yayi kyakkyawan farko. To abin lura a wurin Allah wajen samun kyakkyawan sakamako shine yaya ka kare ba yaya ka fara ba. Dukkan mun nan muna addini, muna bautawa Allah ne, bainal khawfi war raja, muna jin tsoro muna kuma sa tsammani, muna sa tsammani da kyakkyawan fata akan abinda muke, muna kan shiriya ne, saboda Allah ne yayi umarni akan mu tsaya a hakan. Fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak wala tatghaw. Allah ya ce mu tsaya a irin yadda Allah ya umarce mu, kuma muna iya kokarin mu, don haka muna da kyakkyawan tsammani.